Ya kai ne? Alhamdulillah. Gari. Ya kokari. Ai na gaya tun kwana biyu kenan nake ta kiran lamban ka kuma lamban baya shiga. Saboda Allah. Wallahi ina ta kiran lamban baya shiga. La ilaha illallah. Ka san idan na shiga daji. Sai in fi wata 5 ina cikin daji saboda babu sabis. Kuma iyalanka ma ta samu karuwa. Saboda Allah. An samu karuwa. La ilaha illallah. An samu ɗa namiji. Yaushe? Haba, ai har an yi suna wa? Kai? Alhamdulillah. Alhamdulillah. An yi suna. Wayar da sunan? Sirikinka. Kuma babban suna kuwa aka samu. La ilaha illallah. Sunan da an samu ɗan suna Haladu. Haladu aka sa. Mene? Haladu. Kutuma bura uba. Haladu. Yana ce a sama da ana suna Haladu. Ai baka nan ne ai sai sa aka sa sunan kuma na ga babban suna ne Haladu. To ka saboda rashin hankali da tunani tun fa kafin ya auren nan ka san irin sunan da nake so a rayuwata na gaya muku ko bayan babu raina iyali na ta haihu a sa suna Abubakar saboda sunan ya samu asali ne daga sahabin manzon Allah sayyidina Abubakar sa'annan bacin wannan a wannan karnin namu ka san dukkanin wanda na fi so a cikin mutanen nan shugabanni na kasa ba na gaya maka na fi son Atiku Abubakar ba. Gaskiya ne haka ne ka gaya mun amma sirkinka ne fa yasa sirkinka fa yasa wannan sunan. Ba ruwa na da shi dan ya bani yana aura yana da iko da ita ne. To ko a cire wannan sunan Haladu ko an halaka yaron. Da Allah. Kuma za ku ci ubanku. Kai! Anya tallan mangwaron nan zai kai ni kuwa? Ga lemu, ga apple, ga mangwaro. Ba abin da ba na saidawa. Ma kuma sai a hankali. Gari ya cuta, ma kwastoma. Kai! Gashi na kwashe jarin naje na sai babban waya. Na kasa siyan caja. To bari mu gani da cajar da wayar wanne fi tsada. Waya ne na siya 20,000. Adashe ne na kwasa na siya. Caja kuma an ce 2,000. Kai! Caja ita ce bala'i. Caja ita ce bala'i. Allah ka kwastoma kowane iri ne. Malam barka dai. Barka dai. Alhamdulillah. To. Ya garin ne? Alhamdulillah. Allah wannan kashu ne ko me? Wannan rama ne. Rama ne. Rama ba ganye ba ne? To, shi ka san rama ganye ne. Wallahi wannan kuma kaman kai? Gwanda ce ko? Kai mahaukaci ne. Jan masara ce. Jan masara ce. Masara ce aka san da yake yanzu ne masara ta sha ruwa. Sai kaga ta yi manya-manyan yaya. Malam ya kike ga bakan magana ne? To na ga ma falaci zaka yi. Ni ba customer ne ya kamata ka tayare ni. To wani sai mu kare da duke-duke da shi. Gaskiya kai ba kai ci riba ni na hango shi ne ya mun kyau na zo wallahi. To gashi na sai ka zaba. Wallahi kamar mangoro ko? Alhamdulillah. Gare da ka gano da kanka. To amma mai gida binta sigan nan za ta yi zaki kuwa? Wannan ba binta siga bace. Ba binta siga bace. Mece ce? Yar Kamaru. Yar Kamaru? Kamaru ce. Ni ban taba gani yar Kamar katuwa haka ba. To ka san da yake yawan yaki da ake a garin. Sai mangwaron ya fara karfi yana girma. Da kanana ne. Da Allah? Gaskiya ne. Amma ana yin testing aji? Kai ina. Sai ka ce gauta. Sai ka ce gauta. Sai dai ka siya. Sai dai siya? Mana. Ba za ka ɗanɗana ba? Ba zai yiwu ba. Abin 200, 300. Me? 100. Mangwaron mana. Lokacin shinkafa? Sai ka ce lokacin shinkafa wannan mangwaro ne fa ta sha kawai duk ga bishiyoyin da nan ko ta ina hangowa. Sai tsinka mana. To a banza muke tsinkowa? Sai mun yi tafiyar mil 750. Sannan mu yabo ta. Ga ta nan a bayan layin mu da yawa? Za ka siya ka siya. In ba za ka siya ba ka bar shi. Sha mu ji wannan tana zaki? Ba ka da hakori ne. Ina da shi. To
Kai ba kai za ka siya ba? Bari in ɗanɗana ne tana zaƙi sai. Sha ka bani da biya. Ya gaji? Ha. Ba ni leda. Me? Na zuba ma sauran ko? Me? Sauran mangwaron. Wai wannan gauta ne ko me? Wannan? Oh. Yalo ne. Malin shaka ji. Me kyau ce ko? Shaka ji ka. An shage ce. Ni ta ce. Ni ta ce. Gauta ne ko? Na. Ba za a samu ma leda. Ba shi kawai ai ɗanɗana na zo ne. Kaga zan ba da labari ko zuwa gobe. Kamar ya? Zo mana. Wannan da ka shafa. Testing ba. Testing na me? Na je ne kaga zan je in ba da labari gobe insha Allah zan zo in siya. Labari gidan rediyo ka zo? To a biya ni. Wane? Ko mu kwashi jama'a ni da kai anan. Ta 200 ka sha. Na rantse da Allah. Me? Mangwaron. Na rantse da Allah sai ka siya. Ita kuma wadda ka shafa? Ba kai ka ce nan ba? To, wannan kai ta shafa. Kaga me kwastoma me kirki har ta samu a leda? 200 kenan. Ni da ma iri nake ne, bari ne shuka irin ta in ta fito to. A gona kake nan? A'a. Ban gane ni buka fa. Zan je ɗanɗana ne, zan je in shuka irin ta ne ba. Kwallon aka shuka yana fitowa ba? Yana fitowa mana. To kudin fa? Kudin me? Haƙƙi na mana. Alƙur'an yanda ka san namu sama laifi ne ya raban maganin shi wallahi. Ne ya rafa ka magani? Wallahi.